magana fa ba fa canza ba. Ce waje an ba can suna nan Allah ba sai ka buɗa ba, aje musu mana, aje kawai. Me sai ka wani suke kare? Aje kawai, a bar ma ai ka bar shi ma a cikin kirin sa. Ba shi cikin kirin sa ai ba abin nan ba. Baki ko ja. Kawai dai kai dai zube. Ba diga Allah ya dada ma girma. Amin. Allah ya kara ma girma da daraja. Wai ta nace karace na cika babatu. Daman wannan zaman ka tanade shi kenan. Lemo na gazan gama da gama kaga gaba ɗaya sun cika guri. Sai ka ci a gurin irin maulidin nan. Wannan ana tuba ai ba wani abun nan bane. Bismillah. Yanzu ga mutumin da yake neman wato kujera ta rikon shugabancin garin nan. Kamar ni nan da na gada din ma ni ma. Wannan ai ba wani abu ne. Yanzu aka rago ma yana cin ana gasa ba za ka. A ciki? Ga can yana kuma. Ai da ka wallahi da dai da zan fito. Ina rago yake? Kuma yana wajen. Ina da magana. Dan da ba kai zaka maza kai magana ba. Ni ya kamata tunda aka fara nayi magana. Na ki cewa komai. Ranka dai. Ni ina bayan ka. To. Maganan na da yaro babu ita. Shikenan. Yaron nan ko da an nada shi ma bacin rai za a samu. Zuwa zai damu mutane da turanci. Ta kyale yi tun yaje yi harkarsa ta binni mu a nada mana wanda muka sani. Ka gani? Haka ina bayan ka. Shi ne magana. Makeri? Gaskiya mallam ina gafa kaga yaron nan ba za mu bari karamin yaro ya zo ya wani mulke mu ba. Wannan kujera fa na lura fa ba da wani ta dace ba. Sai da kai. To shine magana da ake. Shine magana da ake. Lala. Astu fi sabilillah. Na? Idan kila laka idan aka ce da kai a tuhibbu an yalina kalbaka kana san wato ainihin zuciyarka ta taushi. Me ka maka taushin zuciya na gurin? Kai da rabu da shi da Allah. Wannan fa ba ne ba bu so yake ba ai maganar nan ba. Ka ga ture maganar yaro dawo kan ga wanda zai wannan. Fa inna zulma zulmatan yawm al-qiyamah. Wallahi kai zalunci ai. Shi wato ainihin zalunci duhu ne ranar alkiyama ai. Yaro gashi shi ya cancanta a bashi wato ainihin ya gaji mahaifi. Ni ba gidanmu bane, ni ba cancanta ba. Nace ba gidanmu bane, ni ba cancanta ba. Dan mun yana ne mun ma. Kun bi gaba daya. Wallahi dan mun bi. Kai ma ka bi. Allah ne wanda yake bi. Kai ma haka. Tun shekaran jiya. To shikenan ni ina bangaren fara kuli fil ibadi wani kuli jannati. Ni ban gane ba me ka. wuta kenan. Me kawo abin nan. Me ka kuli a cikin magana. Kuma ka rabu da shi. Ƙarya kake kama karo. Kana da karatu akan ka daidai gwargwado, na fi ka karatu daidai gwargwado. In ka kawo a nima sai in kawo ta ba. Allah zila daga bilbiladi na kare ka zama bilbila limo zai. Wato dan an kawo dikun wanda jaja shikenan sai ka kumanta da Allah. To waye kawo a diko na gurin? Wannan ne a diko? Ka rabu da shi. Ba naman kaza bane? Kaza ce? Dikun. Wanda jaja. To ai gara ana gasa rago bai na zuwa. To ai wannan kai ta shafa ni bata shafe ni ba. Gwara na je ne muraji'a da na tsaya ana bani irin wannan abin. Ba wata magana fa kwalama a wannan abu. Bai ka kwalama. Ba za ka yi sabgar nan ba ka fita. An gadi domin ake jira dake ne. To ni abin da nake gani ki to shikenan yanzu ka zo ka ce kai baka tare da mu. Kuma ka zo ka zauna mana. Kai fa ina kurma ne ni. Kurma yana gurin da tara. Iya gurin gashi da ko. To ku raka shi to. Ku raka shi. Wannan ku raka shi. A dai ki kada. Ni ban ga amfanin abin ina ka ba. Wai shi wannan baya mu'amala da lugga ne? Wai. Gashi nan. A kai. Aka son lugga. Ba. Kai. Haka fara lugga ne. Lugga dabino nunan ne. To dala amini uzuri guda daya. To. Dakikan da Allah. To. Dakikan. Alhamdulillah. Dan gana da wa'annan mutane ne. Kai tashi ka. Kai Wai da kiki ne kai. Na ce a ran ma mu je. A'a wai da kiki ne kai. Menene abin da ba Allah na fa ba gidan ku bane. Wannan dan Allah ka ci. To shi kai ba ka tare da mu ba. Na ga yana kama mini hulki ne shi sa na gaya masa. To tashi mu je waje a ran ma. Saka mini hulki na. kaga wulki. Wannan da kaga wulki. Ba Allah. To shikenan ai idan kun yi wannan abin ni ba abin da ya dame ni. Wannan ba shi da mutunci. Kai ka kuskura wato ainihin kai bayani. Kai Ka tuno karan mu da kai musabakar mu ta larabar mai maka ba? Ka tuno wannan musabakar? da kai kasa komai. Ana kawo fitilar ruwa ka kama bacci. Wallahi in ka ce za ka yi wato ainihin munajati da ni idan na wulwula ka sana'u ka tafi ka faɗo magashiyar. Ai ku daure ka zai. Wai zai daure ni? Da gani? Daurewa kai. Ga me gari? Bil haqq da gaskiyar tawa a daure ni? Wallahi ba ku isa ba. Ka rabu da shi da Allah. ne. Kana da mutum ne. Ai. Wallahi ka tura ni sai. Wannan
kaga bari ga muku gaskiya kun ga wannan mutum in dai komai ya tabbatar da na riga na samu goyen bayan ku ne manyan gari wannan gaskiya to wannan limamin cire shi zai yau ba ranka dade muna da matsala fa guda daya wani ne sarkin noma a sarkin noma namu ne ai kaga kaga wannan ne masa cikakken sani barka sai mun tashi na kai shekara 13 na jifan wannan yaki zuwa ni dai yanzu kai ne limami na kai limamin gari alhamdulillah ko cire shi zai ba shikenan ba nan wallahi Allah gafarta mala ina raba gashi kai a kara go mun saman leda da Allah cire shi zai in aka malam Mahiru na'am sanin kanka ne idan mai gari ya rasu ƴaƴansa ne suke gadon shi kuma shi yana da magada da za su gaje shi. Ya kamata ka gaya musu gaskiya Malam Lima. Wannan gaskiya ne. Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sallallahu alaihi wasallam. Na riga na gama dube-dube na. Yawwa. Na da ki ƙasa abinda ƙasa ta nuna min, na mari ƙasa abinda ƙasa ta nuna min. Duk abin da na gani a matsayina na malam Mashiru, wannan yaro shi ne ki cancanta ya hau kan wannan. Yawwa! Malam Mashiru. Wannan yaro lawai. Wannan wani ba? Lawai ba. To. Ai lawan shi ne wanda ya cancanta kuma in ya hau kan wannan kujera za a zauna a garin nan lafiya, za a samu ci gaba. Da duk abin da muke bukata a wannan yanki na. Kwarai da gaske, kwarai kuwa. Domin na yi gane-ganen da cewar mutukar wancan yaro ne fa zai zo ya rike wannan kujera. Garin nan ma fa sai mun shiga bala'in da ba taɓa shiga ba. Subhanallah. Dan na ga fari, akwai fari da za a shiga. Akwai fari da za a shiga. Subhanallah. Za mu shiga fari. To da haka zaman lafiyar mu da zaman lafiyar jama'a wannan labar shi ne wanda ya cancanta, shi ne kawai cancanta. To ni ina ganin ma wato wani abin da yake ban mamaki, shi wannan yaro ai yana bin yana karatu ko ba haka ba, kuma ni ma ɗa ne a wajena. Ma'amalan mutanen garin nan da shige da fice da komai gaba ɗaya ba abin da ba da ni ake yi ba. To idan dai ruko ne ya tashi aka ce yau gani ni ne akan wannan kudi, fa shikenan fa sai a zauna lafiya. Ya ba wani duk mutane an saba da ni na saba da su. kuma ma kan ce da dan tsoma baki na yi abin nan ko ba haka ba. Ni abin da muke so da kai yanzu na wakilci mutanen gari gaba daya, ka dubi Allah ka taimake mu, kai hakuri ka rike wannan gidan. A'a da abin da ya sa ka rike wannan gida ki zama kai ne za ka yi ko mutum da ba abin da baka sani ba anan. Haka ne? Haka ne. Dan yaro ka fashi karatun sa sosai ya zarfi ilimi da iyaye da ya zo da turanci ka bashi gama wannan bature ne na baka fata da bakin mutum muka samu a nan garin. Gaskiya ne. To ka rike gari ka rike gida. Ita kuma wannan ka kula da ita. In ba don ma wani abu ma da sai a abin nan ko? Kware ka rike gidan ka ba daya. Ni ma abin da nake gani. Kanin miji ne. To malam Mairu, ni ma abin da nake gani. In na taba yaron nan birni ya karatun sa. Ka ji magana. Yaro bature ne ya iya turanci da in garan kada turanci abun babu kafa gaban nan. Shi kuma lawayi shi ya fi cancanta da rike matsayin lokacin da murgayi mai gidanki yana da rai da ya kwanta rashin lafiyar ma filaye da za a sayar na bayan gari ba kai ka ringa saka hannu ba. Ni nake sa hannu, jini ne nake sa hannu kwarai. To inda haka ne, to ai kaga mutane yanzu ma aka zo ci ake ina wakilin mai gari. To ya riga ya rasu kuma sai a rasa wanda za a dora. Ba zai yi ba. Don in aka yi sakaci wallahi sai gidan nan kuma ya kubce. Sai tafi. Gidan su Mamuda. To shi ne abin da yasa. Shi yaro yana cin da karatunsa. Karshen ta ma zo ce baya so. Ban mai bai ma kuje ta mu. Ba ma ya so din. Kuma akwai wata yar magana. To abin da yasa na shawarce ki da ayi hakuri shi ne. Wai duniyar nan ma gaba ɗaya kwana nawa take? Ai shi ma fa zai rike ne fa kawai fa na wasu 'yan kwanaki kalilan kuma. Kuma ka ji duniyar kuma ga ta nan babu. Ko fa?